Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama da kai makalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon ba. Buga mana tambura mu yaba magwanin dan mallisa Dallami Baba Abubakar bajimin zaki kashe karnuka Dallami bai masa tambura kuma mai take na yabo haka Dallami masa addu'a Allah karo masa daukaka baban su Buhari baban Jabir mai muna ayyuka Dallami kasa mai sama Dallami yanzu da anjima alfaharin talakawa kai ke da capacity yanzu awa maku gwarzo babu irin ka humanity yanzu yabo na sagwarzo kai ne masu impunity kai muna ayyukan ka da girma sannu reality yanzu community babu da poverty baba Abubakar jirgin sama mai daga al'umma sannu uban dawa zaki kike mai raba gardama faɗa kake da cikawa yanzu da anjima ko addu'a muke maka kullum baba kaje sama baka da handama baka da hikima baba Abubakar ka san matalakar rufin daka lami da kan daka wanda ya dan shi kar daka sai murna muke kara ya da kunkar ayyuka baba Abubakar yan uwa makuna ta yaba maka makiya mu yi hattara kun ki ba hakura sama Dallami da maki gudu daga da lisa na gari kuma ki gudu sa gudu sannu uban gidan su bashar na majid da na amadu jabir arkalla dauki da waƙar honorable Abubakar Lami dan malisa mai kulturwa Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama da kai makalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon a hadin samadin nasa sarkin iko da yake mini Allahu nake nufi da yayo mako yayo ni karga ta fitda ni Dallami to maki gudu sannan sa gudu bakon dingina a fada da cikawa banga tanka te ba Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama kuma kalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon Allahu kayo salati da annabi babban ginshiki sanyo ashabi ahali mabiyansa daki kamar su Abubakar kwanja masa su ba sa saki darajar su ina bara aro mini fikira idan na bugo kiɗa na yi waka ita ba ta ba dan ni ba Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama kuma kalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon Baba Abubakar Lami ɗin mu je kirgin kada ka zama ginshiki ga talakawa ƙarye gada kai na talaka ne dan baba ka ne mai shimfiɗa mazan aiki kake sannan jigo kake kuyo masa jinjina dan yi muna aiki bai zame rago ba Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu mazan aiki kuma kalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon tafiya da gwani na ce daɗin ta a baki wuce zuma kai kishin mu ne Lami da a yanzu da anjima komai muke so ya nemo na yanzu da anjima mu ya ba masa korama fatan mu ya je sama kai zaɓin mu ne har gobe mu nema addu'a dan baiwa Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama kuma kalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon masu kamar zuwa aka aiki yayi kyau Baba Abubakar ya rike talaka da kyau wurin da muke tsaye zaɓin da muka yi yayi kyau kauye kafula birni kafula da masu kama ake kota shi bai kyale talaka ne ba Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama kuma kalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon Baba Abubakar Lami da shirin ka da kyau yake na raba ayyuka ka ja makiya yau sun saki zaɓin na talaka ne domin sun yarda gwani kake ka faɗa ka cika kake kishin jama'a kake maza mata suna taiba maka Baba Abubakar dan baiwa Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama kuma kalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon ga hadari gaba ziyata so na ga ana cida alkhairi ke zuwa Allah sade mu haye gada Allah ya ce abu kai tsaye ba wata tarkata Allahu ka kaddara fatan mu ya tabbata dan farin ciki murran mu ba za ta koyo ba karya ba Baba Abubakar Dallami dan majalisar mu na wama kuma kalfar bajimin zaki gaba ginshiki gwarzon Jabir arkalla ne
da tambura Dallami Baba Abubakar zaki kuma gwarzon shekara Dallami alfaharin talakawa makiya ku yi hattara Dallami gwarzon duniya Dallami ga maliya Dallami abin su Buhari baban Jabir bai kyale mu ba giwata Baba Abubakar Dallami Madalisar mu na wa mako Kalaka albajimin zaki gaba gimshiki gwarzon nan ba samu da tambura na gwanin mu da ban irin sa ba Dallami Yado jama'a ta sama ɗaya bai kyale su ba Dallami ya zama ginshiki wanda bai danne haƙƙin mu ba Dallami Ilan mu ya ba masa Dallami alka kuma mai masa Dallami yadda dai sama jagoran mu da bai zama mai bakin hali ba Baba Abubakar Dallami Madalisar mu na wa mako Kalaka albajimin zaki gaba gimshiki gwarzon nan bari ba na yi yunkura in gaida gwani na sannata balo kirgin kada mai sa makiya ne firgita gauna aiki yake mun yarda da renin sannata amma da gauna ayyuka bai jure gwagwarmaya babalu ya yo da shi kuma yi muna rana a jihar mu ta sakkwato Baba Abubakar Dallami madalisar mu na wa mako Kalaka albajimin zaki gaba gimshiki gwarzon nan kira ba dan mallisar mu na tarayya mu yaba masa Mahammasar dauna maki gudu ya kyautu mu je mu ishe mishi Dallami yayo mana ayyuka kwarwa muku ba su kashi mai baban Amadu Dallami daga su ko kudu abin da yake maka tambura baban Umar zaɓin Mubarak goma